Sai gina royal sun kace a ce muku sun shirye sai
yace ace da kokar ku duk komai salim wannan nake da kishin al'umma salim dan shawuyar addu'a laudai sattare jannar sattare jannar na kamfani na sagido nasiru salisu head of marketing mana da dagai shirka bangiji Allah ya karo nasara Allah ya ba mu sa amin.